kacokan hirar da Hadiza Gaban ta yi da Ummi Nuhu ita ce ta karaɗe shafukan sada zumunta a wannan makon. Hirar Ummi Nuhu ta bayyana yadda masana'antar Kannywood ta watsi da ita bayan da aka daina yayinta. Sun ta bada misalai da dama inda har ta bayyana cewa jarumi Nuhu a baya-bayan nan ya kira ta aiki amma rashin zuwanta da wuri ya kira ta awa ya ce mata ba sai ta zo ba. Wanda haka ne ya cece ku ce a baki ɗaya masana'antar Kannywood kama da kan mawaka da jarumai da dai sauransu. Musamman sauran mata masu shigowa wanda suke ganin cewa ba lallai su tsaye tsintatar su a irin halin da Ummi ta shiga ba. Muna sauraro. So, kusan wannan shi ne abin da na fi iyawa. Duk wani abin da zaki kama bai kai hakan fi ba ni abu na, saboda Hadiza ina son fim kuma ba wai ina so in dawo just dawo ba I want to be a star. Kin gani? you are. How? You are Ummi Nuhu. Nobody can take that away from you. Yeah. Kin gani? Ke ce, babu canji. Sai dai wataƙila maybe some lapses da kika ce Yes. kike da shi. Yes. How can I fix it? Ya zan yi in gyara shi? Ya zan yi in canza daga misali wacce take da zafi a zuciyanta? Ya zan yi in gyara rayuwata? Kin san wani lokaci idan kika yi wani mistake a baya, to mutane they will always look at you da wata mistake din. Even if you were changed, kin gane ba za ma a yadda ba. But akwai lokacin da ake zo it's high time for you, kin gane. But someone like me, kin gane, kamar ni yanzu dai ba ma da lafiya sosai. Ina da ban da lafiya. Kin gane. I want to like have something doing with kin gane. That's sorry ban samu abin da zai a ce kin gane, instead of me in kira ke ce Hadiza taimaka mu, let me have something.